Prince AK na gaishe Esplanade. Hey man, I'm back again. da ni da ku mu je mu kalli labari na san ko bana nan za a baku tarihi na dole ne wata rana a samu mai koyi na kai abin da ƙarya malam ya bi karuwa so muke ku dinga aure dan a samu karuwa so fara lissafi 1 2 3 4 ina so in waka a idan mutum dubu labari na zarce jarida gidan bugu in fara sauri har in zo in fara gudu fans kuna so na ni ma ina son ku abinda nake so ku saka a ranku yau da gobe ni ga muke yin ta babu shakku wata rana aike zai yi waka a gaban ku ni ne AK Prince AK walla bana rike bindiga AK ni ne AK Prince AK walla bana rike bindiga AK da kaɗan na baku labari na labari na zaga duka duniya labari na labari na sharatu sara mu biton labari na labari na sharatu asnanik labari na labari na sarkin waka labari na labari na alijita labari na labari na nu abdullahi labari na labari na nafisa abdullahi labari na labari na ga maryam wasir labari na labari na ga fatima isa labari na labari na labari na kudena bari na so nake a fara kallo har cikin sinema da so samu ne ko hada mini wani ma daga cikin yan Kano a cikin yan Mina labari na labari na labari na labari na Absat Idris labari na Amdas labari na Asase labari na wannan basira ce a jinin mu aka bamu ko da duka da zagi baba kaka damu to ni da ba fura ba ya maza ai na damu da ke na kamu jiri nake ji ashe da so na kamu da kaɗan na baku labari na labari na zaga duka duniya labari na labari na sharatu sara mu biton labari na labari na sharatu asnanik labari na labari na sharatu malam na mini sera labari na sharatu please zama ni ga kai bedo all of them kazame musu dodo bani so ku ja da ni ai za ku ja da jarumi Allahu sarki kawai nake so yayi min lamuni da ku mu kalli labari na sai da ku zan ba da labari na labari na labari